alaikum jama'a. Yau sabon bidiyon zamu muku bayani ne akan wani app mai suna Vitmite. Wannan app ɗin kowa ya san shi, app ne na downloading, wanda idan kai downloading directly duk wani file ko video da kai downloading directly zai zo maka kan waya. Saɓanin YouTube wanda in kai downloading sai dai dole ka koma YouTube ka kalla. Wannan app ɗin yana da wasu settings ɓoyayyu waɗanda ba kowa ne ya san su ba. To yanzu nan zamu fara muku bayani dalla-dalla. Setting na farko wanda muka ce muku shine reset password. Wannan app ɗin da kuke gani akwai inda wasu mutane sukan ɓoye bidiyoyinsu. Idan ka tafi nan can sama daga ɓangaren dama gashi nan gurin za ga aro ƙasa, ko kuma daga nan ƙasa tsakiya za ga rubuta my files, ƙasa tsakiya ka shiga my files. Daga can ɓangaren dama can za ga private, gashi nan ka shiga, gashi nan enter your password. To anan akwai mutanen da suke ɓoye bidiyoyi. To gashi nan na shiga nan, misali na ɗau wayar wani ne ban sani ba, 1 2 3 4 08 kaza kaza, your password is incorrect, please re-enter. To ni fa na sa password ya ƙi. To yaya zan yi in shiga nan gurin? To akwai yanda za ka yi ka shiga. Yanda za ka yi shine daga nan ƙasa gashi nan kan mutum, daga nan ƙasa dama, can ƙasa dama ga mi. To in ka shiga zai kai ka nan gurin. In ya kai ka nan gurin gashi nan daga nan ƙasa, nan gurin ƙasa settings, za ka shiga settings. Bayan ka shiga settings zai ƙara numa nan gurin. Bayan ya numa nan gurin sai ka shiga orders. Bayan ka shiga order settings ko, bayan ka shiga daga nan ƙasa biyu na ƙasa reset password za ka shiga nan reset password ne. Idan ka shiga gashi nan password is cleared. To yana za ka yi shine sai ka fita daga Vitmite gaba ɗaya, sai kuma ka sake dawowa Vitmite ɗin, sai ka koma can wato ainihin private space ɗin. Gashi nan please set the password. Misali ni ina son password ne ya zama 1 2 3 4, sai ka sake sawa 1 2 3 4. Gashi nan ga bidiyoyin da ya ɓoye nan, ina son na kalla. To shi wannan bidiyoyin ya ɓoye, to shikenan ya ɓoye wayannan bidiyoyin. Wayannan sune bidiyoyin da ya ɓoye, ka riga ka gan su. Setting na biyu shine fast download. Wani lokacin kana downloading sai ga downloading in baya sauri, to akwai inda zaka ƙara downloading in ya dinga gudu yana sauri. Yanda zaka yi shine shi ma daga nan ƙasa ɓangaren dama ga mi nan inda muka shiga da zai kai mu settings. In ka shiga ga settings, shi ma settings zaka shiga settings. Bayan ka shiga settings ga download, shi ma zaka shiga download. Bayan ka shiga download ga wani guri nan anan 1 2 3 4 fast download sai ka shige shi, gashi nan. Bayan ka shiga za ka connection on wifi. To shi wannan connection on wifi in wai idan ka kunna wifi ne, kayi connecting in wayarka da wani wifi ne, kana son kai downloading. To misali sai ka dawo da shi 6, gashi nan connection on 4G 3G 2G connection. Misali wayarka ce kawai data ka siya ko makamancin haka za ka yi downloading. To shi ma in ka dawo da shi 2 ya zai ɗan ƙaru, in ka dawo da shi 3 zai ɗan ƙaru, to sai ka dawo da shi 4 sai ka taɓa OK. To yanzu gaba ɗaya ka gani 6 4 gaba ɗaya yanzu downloading ɗinka zai fi na da yadda kake yi sauri. Abu na gaba shine stop notification. Wani lokaci kawai ka kunna datar ka a waya, kawai sai ka ga notification anyhow. Kaga Vitmite kai ka san ba ka yi subscribing in channel ɗin ba, maimako ba channel ka yi subscribing ba, maimako ka dinga ganin notification ɗin abin da suka ɗora. Kawai wani lokacin sai ka ga notification, wani lokacin ko ka ga tallan wani abu suke ko makamancin haka, to kai kuma baka son wannan notification ɗin. Wani lokacin ma notification ɗin jarfa za su janyo ma, in wani ya gani zai tunanin, kuma wani lokacin notification ɗin ma da suke turawa ba kai ba gindi, gashi nan wani ma na batsa ne. In kana son ka tsayar da wannan notification ɗin, shi ma yanda za ka yi shine in ka shiga nan mi ɗin nan ƙasa ɓangaren dama ka shiga ga settings, shi ma sai ka ƙara koma settings. In ka koma settings daga nan orders, gashi nan orders sai ka shiga. In ka shiga gashi nan daga farko allow notification to receive recommended videos. To gashi nan a kunne yake.
to kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi gashi nan settings success, gashi nan ka kashe. To duk lokacin da ka kunna data ba wani notification da zai shigo maka. Abu na gaba shine night mode. Ba ma sai mun fita daga nan ba, gashi nan shi kuma daga nan night mode. Ba ka son ka ga haske ko da daddare ko makamancin haka, gashi nan kana son ka kunna sai ka kunna haka, gashi nan ka kashe ka kunna. To wannan shi ake kira da night mode. Da daddare kake so ka shiga ViteMind ko makamancin haka, YouTube ma yana da wannan settings ɗin. Da daddare kake so ka shiga ko makamancin haka, gashi nan night mode. Gashi nan da rana ka kunna, da daddare ka mayar da shi night mode, gashi nan ka kunna shi da daddare. Settings ɗinmu na gaba, bari mu kashe night mode ɗin, mu koma settings ɗinmu na gaba. Settings ɗinmu na gaba shine restricted mode. Shi wannan restricted mode ɗin gashi nan wannan. Me amfanin shi? Restricted mode had videos and website that may contain adult content. Wannan restricted mode ɗin in ka kunna shi, to duk wanda ya karɓi wayanka, wani ka san ya karɓi wayanka kawai zai tafi searching na abubuwan batsa ko makamancin haka, ko kuma in ka tafi asalin main background na ViteMind za ka dinga ganin wasu abubuwan da bai kamata ba. To idan ka kashe wannan restricted mode ɗin, ko da wani ya karɓa ya gwada searching ɗin wani abu makamancin batsa ko makamancin haka, ko kuma kai karan kanka ma, to ba za ka taɓa ganin waɗannan abubuwan domin ka kulle, ka buɗe restricted mode. Duk wani abubuwa da ya kamanci harkar batsa ko makamancin haka duk ba za ka gani ba. Wani ne ya searching ko kai searching ko a notification ko a background na first front na ViteMind, shi ma ba za ka gani ba. To sai ka kunna shi. Restricted mode is on. Ka riga ka kunna shi. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda kada makamantan bidiyo irin wannan su dinga wuce ku. Mun gode.